الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله كلهم نبينا محمد وعلى آله نجوم الهدى وأصحابه ينابيع القلوب والحكم. اللهم صل عليه وعلى آله عدد ما في علمك صلاة دائمة في دوام ملك إلى يوم التناول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الله سبحانه وتعالى godiya da rashin da zai iya cike wannan godiyar ba. Kira da amincin Allah su kara tabbata ga jagoran sabon alfaharin masoyin ma'adanci annabin annabawa annabi Muhammad. Wannan waje kamar yadda zan sake tunatar da shi wani gabsha wa rijiyar namu, ka daina ba wa mutane haƙuri sosai. Dukkan ɗan annabi muka zo nan ba sai mun rubuta spika mun yi magana ba, muna da wuraren magana da yawa. Malamai duk malami da akwai ikhlas a cikin zuciyarsa ba sai ya zo ya yi magana a irin wannan munasabar ba, sai dai tabarrukan, saboda soyayyar da shauƙin da kaga ɗan uwanka yana faɗan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kuma daɗi. Ka dubi waɗannan matasa a cikin rana, ba kuɗi ake rabawa ba, shi mawlidi makaranta ne, mawlidi zuru. Akwai malami sai da bana Iyas ya yi magana a kan kowane malami ne, na ji malami ya yi magana a kan gudun duniya na manzon Allah. Wallahi dukkanmu mu yi ƙoƙari duniyan nan da muke cikinta kar mu sa duniyar zalla a ranar. Wallahi ka zai yi rafa. Ali salatu wa salam ya ke cewa da ilarci duniya hebu kalla wata fi ma inda nas hebu kalla, ba ku ji duniya mene ne gudun duniya, ba ce ma ka karka kaya mai kyau ko karka yi aure ko karka gina gida ba, a'a karka sa duniyar gaba ɗaya kamar yadda ɗan siyasa a yau suka sa duniya ne a ransu. Duniya mutumin da talaka za ka gan shi ba shi da kawai ɗan ƙauye ne, sai ka gan shi da jawuci, ka gan shi da gida a Abuja, kuɗin mutane ne, babu wani ɗan siyasa da musamman ba inda ma suka raina mutane kamar Barno ba su da furojin ko ɗaya wanda zai amfani mutane ga ɗan majalisa ga kuma shugabanni ga mene, amma babu abin da suke yi. Malaman kuma za su zo wurarensu, za su zo wurin malami su ce muna son kujera, malami sai ya buɗe bakin aljihu su jefa masa dubu ɗari biyu shida. Idan suka zo wuraren mu, dan me yasa ba za mu nuna musu gina kawo kan ba da al'ummar mu? Ga bayan gida nan wajen sangaya ba, ga masallacin nan a gina mana, ga islamiyyar nan a gina mana, ya kamata mu kawo musu project na musu yi mana, ba wai mu rinka karɓar kuɗinsu mu karanta musu fatiha da salatu fatiha su tafi wuce da jif suna raina mutane ƴan ƙauye ba. Ya kamata a taka wannan abin da yake gudun duniya ɗan uwa, za ka ga almajiri ne sai ya tsayi wani dare yana karanta sura Yasin ko Kafi a raka'a ɗaya, sai ya sa Qur'ani ɗaya ɗan ya samu wai mota mota ka yi manta na ko kuma ka nemi kayan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wani mutane na ka nema? To da kake ɗan kwa gudun duniya ya kamata duk da sauƙin da ake faɗa wannan ɗarika kan mu ɗauki shi ɗarika ne na ado da barazana, a'a tun da malaman muna faɗa a babu kuma mu cewa an bina ta da gudun duniya ne, ya kamata mu samu wannan gudun duniya. Ya tabbata a kisa na annabi Isa alayhi salam, duk inda son duniya yabo akwai sabon Allah ba. Annabi Isa alayhi salam wata rana yana wucewa a kusa da wata ƙauye, sai ya ga ƙauyen kowa ya mutu, babu kowa mai rai,
sabaka sai suka ce masa ya ruhullah wajidna anna alimna khabarahum muna son san labarin mutanen garin gari ne gaba daya ba wanda zai binne wani kowa ya mutu sai aka yi musu ko wani bala'i ne zai fada musu ko kuma girgiza ta sa aka yi ko kuma wani cuta ne suka ce suka mutu gaba daya sai fasala rabbuhu annabi Isa ya roki Allah ne ya ce wai Allah ya Allah nuna mana yadda za mu gane labarin mutane da me yasa suka mutu gaba daya فأوحى إليه إلى الله ما سواه إليه مثلا إذا كان الليل فلا جنهم يجيبون ينجري كتاش كتايا خيرك أبيو كيكراس راس أمس الله إلا بارك ريب أرودس الله ما كان الليل أشرف على الموتى دري سيسيا أسيكين جمال غرون سيسيا كمان كمان والله هذا رأي سنوك جيني أشرف على الموتى يدعى أسكين ومتى ثم نادى يا أهل القرية ثم يلقي الجلسي أشوى يا أبو جماع من القرية فأجاوبوا مجيبوا مجيبوا يا أسكين تتبن نموتى مجيبوا إيه تاشي أمسى مسى إيش مسى لبيك يا روح الله أمسى ورك يا روح الله إيش مسى كيف حالكم إيش يا حالا يوم يتفرسي وما قصتكم يا لبارك يتفرسي mutum sai mu ba ki sai ce bitna fi afiya wa asbana fi hawiya mu waye gari mun kwanta a lafiya mu kala dukkanin mu sai mu waye gari kuma a cikin azaba Allah subhanahu wataala kai fa kana zalik annabi Isa ya ce masa ya aka yi kasance sai ka ji ba amsar fa sai ce masa hukumar duniya wa ta'atina ahli al-mawasiya san duniyar mu da kuma bin mu ga waɗanda suke saba wa Allah da ka so duniya da sabawa Allah a wuce daya suke yau kuwa mu dauki duniyar nan waje da kankanwa kamar yadda Allah yake cewa inna ma masal hayati dunya kama in anzalna min as-samai fakhlata bihi nabatu al-ardi mimma ya'kulu an-nas wa al-an'am hatta idha akhadhat al-ardu tukhrufaha wa tayyarat wa dhanna ahliha annahum qadiruna 'alayha hatta amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidatan lam taghna bi al-ams haka Allah yace kuma ruwan da yake sokowa ne dukkanin mu nan ba lokacin wannan duniya da tun mai aiki mai kyau mu lura menene duniyar nan za ta yi farmana karshen sa za mu duba saboda haka kowa ya gyara zuciyarsa ta sauka a kariya bane ta gaske ne akwai gudun duniya a ciki ban ci ba ban sha ba irin na waɗancan mutane kare da ne ka ku tsaya can yawaita tasbihi tarbiyyat talib takbir yawaita salati manzon Allah girman mutane cire kyashi da harzala da mudun nufi a zuciya a ajiye shi a gefe girman wa dukkan shehunan malamai ba sai na zawuya ka kare ba duk wanda ya cancanta in da yana can wannan ta'ifa ta yau tsari girman ma sha zuwa min babin aula a kanka mu guji duniya kar ka ce wai ka ga wani da mota ba ga wani da gida yaya zan yi da mu fatawa Allah da kiyaye wallahi sosai duniyar nan ba kowai bane wala insha Allah kuma akwai ibadaha ma burta min yawmi tasiru ila qabri dan haka ba kai ka tafi da wata ta ya za ka jiko wannan talauci wallahi wa zikri ta hari Allah ne mai abokawa ko kai yau ku qabliyara Allah da ya arzuta kuntai wa burta fil bahri ya arzuta wato wato yani kifaye da suke cice ku inna sa'ira qadam Allah wa la ilaha illallah tawaki Allah ka shiga kasuwa kuma kar mutum ya zo ne ya ce to wai ni a biyo a zan kai wa kasuwa inna la wannan sa'ira kasuwa wa wasu mu wala shi ba ya ku maso ya manzon Allah kaka ce ni zakir ne ka zo na ana baka dubu ya dari ne a'a kai kasuwa a cikin kasuwa akwai albarka da yawa Allah ya tada mu Allah subhanahu wataala ya kara mana soyayyar manzon Allah Allah ya lalata mana ya meme ta mana irin wannan munasaba mai albarka Allah shi kuma ga goli mai Allah albarka shi rayuwarsa Allah subhanahu wataala ya kara mana karama da daraja Allah subhanahu wataala ya sake masa fatihi a farman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
ruwan Allah subhanahu wataala ya bawa mu samu zaman lafiya irin wannan gurare a nan ne ake addu'a Allah yake amsawa ya bawa kasar zaman lafiya mu samu yankin nafas da Boko Haram su ne matsalar kasar nan Allah ya yi mana muna roƙon Allah subhanahu wataala masu zamba da cuta kuma ƴan siyasa Allah shirye su muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya kawo mana mutane kirki wadanda za su tafiyar da mutane a cikin adalci an farma annabi Muhammad Allah da sallallahu alaihi wa sallam haya Allah ya ba su gidana su na kansu amin ya rabbi wanda suke neman hadda Qur'ani Allah ya ba su wanda ba wa ba su da lafiya sai su sha magani Allah ka warkar da su wanda kuma suke kwance a cikin Allah ka ba su lafiya yara mata sa wanda ba su aure ba Allah ka kauta su da mata na gari in mata wanda ba aure Allah ya ba su mazaje na gari in ka so mu yi albarkaci kasuwanci su wa qul fi qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi